ina ma shago wai ina shago wai shago da Allah ba Allah ga na bata min lokaci ai me waje da shi do Allah waje yanzu to Allah tashi wallahi da ban samu wace mu an ce ma nan abin ga mina yawa Allah waje in waje Allah ku taimaka ne waje wayo mama ta wayo na dena waye yaro da Allah ku ya hankuri ba da daɗewa ba saura minti 30 zuwa awa guda a kokarta dai yayi kyau amma dai shan naga ta ɗaya bendin oke haka nan na aka sunda amma ni na ai ba haka an gaba ni ba to yayi a kokarta yawa kai har yanzu mixing din ga har yanzu to a kokarta da Allah ko san bamu da time wallahi wallahi in dai ba ka mu ciki ba ina tunanin gobe wani tuwa da kai a'a ne na ma na yi assalamu alaikum wa alaikum assalam lahiya ne mu gaisa ya kake alhamdulillah lahiya ne gare ka nan mai gida tuwa na ni a tukan aikin kwarawa wallahi hau gashi kuma wallahi mun ce aikin ga yau gaba ɗaya wallahi amma dai kana dawo gobe da gudu in dai kana yawa ka dawo gobe sai mu gani in akwai da za a gobe da na dawo lahiya launa a baka da matsala ka dawo gobe amma ho kai latti don in kai latti muna iya sa wasu da gudu zan dawo a gobe ai babu da amma tun da safi sai da sai to ai sai na gani ka na gode Allah ya barka ya aiki ya ban gane ka cikin aiki ba to aiki dai na taya go shago ya aiki to to babu damuwa ai haka muka so saboda mu yi sauran kariya koko salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam wani wallahi ni na wanda kawa magana jiya wallahi da kyan ma ni samu na kawo gaba ɗaya gudu na nake rayuwa ta duniya gudu na nake wanda nace mai to amma to kai ko da nace ma ka zo da wuri ai ka dan latti wallahi dibi lokaci ya gani wallahi da kyan samu ya kawo yanzu ya zai to na gane ka kai ɗaya ina takardunka takardu kuma na ni takardu na ni takardu na digiri kai ba ka da digirin bildin baka san yanzu sai kana da kwali ma aka ɗauka ka aiki ba yanzu kwanan gudan ka ce mai sai na tura takardu Allah ka bai mai rawan gauri ka ana in sa raina da waɗanda ba su samu amma dama wai baka da takardu ka ɓanna min lokaci ina ma shago wai ina shago wai shago da Allah ba Allah ga na bata min lokaci ai me waje da shi do Allah waje yanzu to Allah tashi wallahi da ban samu wace mu an ce ma nan abin ga mina yawa Allah waje in waje Allah ku taimaka ne waje wayo mama ta wayo na dena waye yaro da Allah ku ya hankuri sunana Yalo kuma mun gore sosai wallahi a ran na mana subscribe kuma a ran na karara